ba ta sauran mutane ba ce. Kowa ga waya ce zai buga. Hello? Hello, Jitu. Hello? Ina kika su Ummi, ina so ma yanzu. Mun fita siyayya ne da mama da baba. Yanzu ma a kaikaice na kira ka. Ummi wai shi mu daina wasan kuyen da ke. Kin san halin da nake so kuwa? Da baki kira ni yanzu ba da wallahi Allah baki san halin da zan shiga ba. Haba, yaushe zamu fara da yau zamu daina wannan wasan kuyen da ke. A'a, kakkai haka. Domin idan baba ya sani za a Ya riga ya sani ai, mutumin da ya turo su gayin samu basir su zo da ke ne. Wayyo Allah. Wayyo Allah kuwa. Da sun samu nasarar gargada ni da yake nan. Yanzu ba da man kira wai kenan sai dai wani ya daga. Hai wayyo. Jitu, dan Allah kada ka sake kiran wannan wayar. Kawai zan baka lambar kawata. Sunanta Priya. Lamba ita ce 633 4523. Amma fa sai an shiga ujila kai zaka kira.